إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة متسادوة وانا مجلسي نهدو cikin majalis din tafsirin alqur'ani da muke yi a watan Ramadan a wannan masallaci na Al-Furqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 4 ga watan Ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444 wadda ta yi daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 20 a cikin suratul Rum, sai dai kamar yadda muka saba za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa kuka rubuto. Tambayar farko wannan yake tambaya waɗanne mutane ne aka ɗauke wa azumin watan Ramadan. Ba ɗauke ma wani azumin watan Ramadan ba wanda aka ɗauke ma azumin watan Ramadan. Farilla ce, ginshike ne daga cikin ginshiken imani. Ina jin abin da yake nufi ya ce waɗannan mutane ne aka ɗauke musu wato yin azumin su koma ya zuwa ga ciyarwa. Wato akwai bambanci da ai biyu ka turo. Oh, to tunda na fara sai na amsa insha wato ba wanda aka ɗauke masa azumin watan Ramadan ila gairi badal, ba ya zuwa ga badali ba. In an ɗauke maka yin azumin na kama baki saboda rashin kudura, to za ka koma ya zuwa ga badalinsa, maimakonsa shine ciyarwa. Shine wanda Allah ta'ala ya faɗa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amun miskin. Waɗanda kuma suke ba za su iya yin sa ba, wato suna samun tsanani wanda yake ya fice na al'ada wajen yin azumin, to za su yi fidya na ciyar da miskini. Shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace shine tsoho wanda yake tukub. To kuma da shi malamai kuma suka yi kiyasin mara lafiya wanda yake ba a kaunar zai samu waraka daga rashin lafiyarsa, wanda yake rashin lafiyar da ba zai iya zama ba abinci ba. Kamar akwai wanda yake ba zai iya awa 1 ko 2 ba, dole sai ya ci abinci. In bai yi haka ba zai galabaita, ko bai halaka ba zai galabaita. To saboda abin da shari'a ta zo da shi na wato sauki, ma ja'ala Allahu alaikum wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku takura da kunci a cikin addini ba, to sai aka kawo sauki. Saukin shine wanda yake ba zai iya azumi ba nan gaba, to sai ya ajiye, maimakon yin azumin sai ya rinka ciyarwa. Kamar yadda sayyidina Anas ibn Malik, wanda Allah ya bashi tsawon rai, ya yi tsawon rai sosai, ya fice shekara 100 saboda tsufa da girma ya zamanto baya iya azumi. Saboda haka idan aka gama azumin watan Ramadan sai ya tara mutane 30 a yi abinci katon daro a haɗa su su ci wannan abincin, sai ya zamanto a maimakon ciyarwa na azumin watan Ramadan da bai yi ba. To abinda aka fi so ga wanda yake cikin irin wannan hali, a kullun ya ciyar da miskini 1, kuma abinda ake ciyarwa din mudu 2 ne, mudun nabi guda 2. Mudun nabi da ake aunawa ake fitar da zakafin da kai mudun nabi 4, to shi sai ya ciyar da mudun nabi 2 da miskini akan kowace rana. Ba ya tara wato mudun nabi guda wato 15 ba, ya 60. Budun nabi 60, ina nufin sa'i 15. Ba ya tara sa'i 15 ya ba mu mutum ɗaya ba, ya ce gashi nan ya bashi gabaki ɗaya mutum ɗaya maimakon kwana 30 ɗin. A'a, maksudi kowace rana ya ba mu miskini ɗaya. Haka zalika namiji ko mace wadda take cikin rashin lafiya, irin wani nau'i na rashin lafiyar diabetes ko rashin lafiyar ulcer, ko wani wanda likitoci suka duba shi, suka yi bincike, kuma amintattu ne likitocin nan, suka ce wannan ba zai iya azumi ba ko kaɗan, nan gaba ma ba a fatan zai iya. Amintaccen likita a nan a wannan babin abin da ake nufi
wanda yake baya kyamar a yi addini ko da ba musulmi ba ne, ko da musulmi ne kuwa in yana kyamar addini yana ganin kan ka gansu sun matsa ma kansu akan addini, ka san akwai musulmi masu irin wannan suna ganin kuna takura ma kanku ne, to ba za a karbi shaidarsa ba. Shaidar wanda za a karba wanda yake da aminci ba a tuhumarsa akan kiyayyar addini, to shine in yayi shaida yace wannan rashin lafiyarsa ba za ta ba shi damar ya iya yin azumi ba, kuma a samu wannan shaida daga likitoci guda biyu, to sai ya aiki da ita ya gina akan ba zai yi azumi ba. Amma ga tsoho kuwa wanda yake girman shekaru ya kai ba zai iya azumi ba, in dai yana da idraki, yana da hankalin kansa, ba wai hankalinsa ya gushe ba, inda yana da idraki to za a ce sai a rinka ciyar masa. Amma in ya zamanto tsufan ya sa ba shi da idraki, baya fahimtar komai, to wannan taklifi ya faɗo a kansa, saboda haka wannan shine gyara akan abin da na faɗa na cewa babu wanda aka ɗauke ma azumi. Akwai wanda aka ɗauke ma azumi kamar mara hankali, mahaukaci, in ya farfado daga haukansa ba zai rama azumin da ya kurce masa ba. Haka zalika wanda tsufa ya kai yanda yake hankalinsa ya burkice, baya fahimtar komai, sallah da azumi da takalif duk sun faɗo a kansa, to shi wannan amma in dai yana da idraki zai iya fahimta, to sai a ciyar a maimakonsa. Idan kuma har ya rasu ba a ciyar, idan har ya rasu a lokacin ba a san cewa wannan abin ya same shi ko wannan abin bai same shi ba, to kamar yadda yake waninsa ne ba za a rama masa azumin watan Ramadan ba za a zama masa ciyarwar ba, har sai idan an yi hukunci a kansa da ciyarwar, shine idan bai yi ba zai zamanto bashi a kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. In ka bayar da mudun nabi guda biyu din ko babu kuɗin cefane yayi, dan shine dama asali wajen ciyarwa. To amma an ruwaito daga sahabbai kamar sayyidina Ali ibn Abi Talib da Anas ibn Malik suna dafa abinci su ciyar da mutane. Shi Anas ibn Malik romo ake yi da ɗan nama, sai a sanya gurasa a ciki a jikata, sai a sa mutane su ci. Ba ga wannan abinci ne cikakke, me ake ce masa balanced diet, da turai suke cewa balanced diet, ga carbohydrate, ga fat, ga protein, duk an haɗa a yi. Idan kai wannan shi kenan, yanzu kamar kai ma mutane wake da shinkafa da mai, in ka haɗa musu yayi, in ka haɗa hadda nama, to inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, to kai ihsani kenan. Na'am. wannan ya saba da shi hadda na kaza. To sannan wannan tambaya ta biye ce assalamu alaikum, ya ibada, Allah ya kara malam lafiya da imani, Allah kuma ya ji kan magabatan mu, amin. Ranar 2 ga watan Ramadan malam kayi bayani akan fidda zakar fili ko gida, akan ki da zai hana ki fitar da zakar, kuma nauyinsa ya kai nauyin nisabi, kuma ba a ce mata ta fitar da juz'i ba, sai ta fitar da shi ga baki ɗaya ta bayar, wanda duk wannan yake nuna kan cewa hadisin ba a zahirinsa za a ɗauke shi ba, saboda haka suka yi masa tawili daban-daban, fassarori daban-daban, wanda Imam Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra yayi bayanin sa. Kuma ni dai abin da nake fatawa da shi shine da masabar Malik da Shafi'i, cewa babu zakka akan gold ɗin da mace take sawa na kayanta, matsayinsa kamar laysa alal abdil muslim fi farasihi wa abdihi sadaqa, abinda mutum yake sanyawa da kuma abin da ya mallaka na amfanin kansa babu zakka a kai. Sai dai da namiji ne zai sai gwalagwale, kamar mutum ya sai gwal ya ajiye, idan ɗansa zai yi aure za a sa a cikin kayan lefe, to duk shekara sai an fitar da wannan gwal ɗin zakka, tunda shi wannan ba ahali ne na ya amfani da shi ba, don haka zai fitar masa da zakka. Amma in mace ta ajiye gwalagwalanta babu zakka a kansa. Abin da yasa ake yawan tambaya akan wannan, saboda yawan malamai a yanzu suna riko da masabar Imam Ahmad ibn Hanbal, saboda fatoyin malaman al-Haramain rahmatullahi alaihim, da kuma malaman hadith, musamman bisa jagorancin Imam Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi ala al-jami', wanda suka shaharar da wannan kauli. Shi yasa yawan malamai da zaka ga suna fatawa da wannan mazhabar ne, shi yasa ake yawan wannan tambayar.
amma abin da yake mafi inganci bisa aikin sahabbai, dan idan aka samu cin karo tsakanin dalilai to ka duba ka ga abin da sahabbai suke akai. An samu riwayoyi daga waɗannan sahabbai har guda 5 wanda ba sa fitar da zakka akan gwalagwalan matansu. Saboda haka wannan shine ni da nake fatawa akai, amma matsala ce wanda yake ta sabani. Wanda aka yi masa fatawa da sabanin wannan sai ya rike abin da malamai suke masa fatawa akai, ya bauta ma Allah bisa wannan. Na'am, akwai kafin waɗannan tambayoyin sai a ajiye su. Akwai yarmu malama Zainab Ja'far Mahmud Adam, za ta rinka karatun tafsir a masallacin Gadon Kaya ranaku na Lahadi zuwa Alhamis, lokaci karfe 10 na safe insha Allahu, na darasin mata ne. In maza suna so su ji sai dai su je su ji daga lasifika ta waje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. نعم. الله جل وعلا يقول ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. yana daga cikin ayoyin Allah, yana daga cikin ayoyinsa, ya halicce ku min turabin daga turbaya, summa idza antum basharun tantashirun, sai ga ku mutane kuna warwatsuwa a cikin ƙasa a bayan. Wannan daga cikin ayoyinsa Allah jalla wa'ala da suke nuni akan wato kaɗaituwarsa azza wa jal, da kamalar ƙudurarsa da ni'imarsa, da kamalar girmansa, da kamalar saninsa da hikimarsa, da kuma gaskiyar cewar zai rayar da mutane bayan mutuwarsu, shine yadda asalin halittar 'yan adam ya kasance. Shine ya halicce ku min turab, daga turbaya, shine asalin farkon halittar daga turbaya. Kun ga a cikin alkur'ani nan an ce khalaqakum min turabin, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, ya halicce shi daga tataccen yumɓu. Kuma walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Saboda haka kun ga akwai at-turab, akwai at-tin, akwai as-sulala, akwai al-hama'il masnun, akwai kuma as-sulala, sannan kuma akwai wato al-salsal. Turbaya in aka hada ta da ruwa sai ta zamanto at-tin. Yayin da aka kyale wannan at-tin din har ya zamanto yayi wari, shine min hama'in masnun, tabo wanda yake mai wari. Sannan kuma shi taɓon in aka ƙyale shi ya bushe, sai in aka ƙyale shi ya bushe sai ya zamanto taɓo wanda yake amo, yake sauti, shine wanda Allah ta'ala ya ce kal fakhar, kamar wato kayan ƙarau wanda yake idan ka samu taɓo wanda yake busasshe, idan ka samu taɓo wanda ka yi shi da sura, idan ya bushe in ka kwankwasa shi zaka ji yana amo, yana sauti. To wannan shine matakai guda 4 wanda na halittar ɗan adam, wanda daga baya kuma sai aka hura masa rai.
halittar ana ishara ga halittar annabi Adam, domin kamar yadda ya zo a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari wanda ya ruwaito a cikin sunan Abi Dawud da Tirmidhi, inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard فجاء بنو آدم على قدر الأرض جاء منهم الأبيض والأحمر والأسود وبين ذلك والخبيث والطيب والسهل والحزن وبين ذلك. wato Allah ya halicci annabi Adam daga danka wanda ya danke ta daga dukkan ƙasa, daga dukkan jihohin ƙasa, sai ƴaƴan annabi Adam sai suka zo a irin gwargwadon yanayin ƙasa. Aka samu daga cikinsu akwai fari, akwai ja, akwai fari, akwai ja, akwai baki, da kuma wanda yake tsakankanin wannan, kamar yadda ƙasa za ka gani take. Haka zalika kuma aka samu wanda yake kyakkyawan hali, mai mummunan hali, a samu wanda yake mawuyaci, kamar yadda za ka ga ƙasa wata mawuyaciya tafiya a wajenta wahala, kuma ka zaɓi wadda take mai sauƙi. To haka nan ma cikin mutane ka samu wani wanda yake mai tsananin mawuyacin hali, wani kuma mai sauƙin hali mana. To kowa haka Allah ya halicce shi a bisa sifar ƙasa, saboda ita ce asalinmu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wannan shine Allah ya bamu labarin yadda halittar ɗan adam yake. Asalinmu daga ƙasa muke. Saboda haka daina wani tunƙaho ko kai wani ne ko kai menene. Ƙasa ne kai asalinka. Kuma haka za ka koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya faru ku haka za ku koma. In kana so ka san wannan yanda asalin halittar yake, sai ka ga yanda mutuwa take kasancewa. Ƙarshen abin da ake hurawa a jikinka shine rai. To in ka zo mutuwa shine farkon abin da za a zare. Idan aka zare din nan, to sai ka zamanto salsal, sai ka zamanto sandararre, idan ba a ɗaɗɗaure ba sai ka gaba ta miƙe tsakanin dare zuwa safiya. Idan ba a miƙar da gawa ba, shikenan sai ka ga ta lankwashe, ba za a iya miƙar da ita ba. Ka miƙe ka sandare, an salsal. Sannan idan aka sa ka a cikin kabari, sai ka zamanto yumɓu mai wari, haka za ka zagonye ka riɓe, sai ka zamanto ƙasa wadda take wari. In kabari ya buɗe, haka za ka ji samami yana tashi daga cikin kabari. Har kuma sai ka zamanto ƙasa turɓaya, ka koma kamar yadda Allah ya fare ka, haka za ka koma. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya fare ku haka za ku koma. Yanda aka yi sai aka akasa. Wanda yake fita, wanda yake shiga na ƙarshe shine ruhi, rai, to shi za a so mazarewa. To sannan sai ka koma salsal, sai ka koma hama'in masnun, sai ka koma tin, sai ka koma turab. Saboda haka wannan ba yadda za a yi ka sani in ba da abin da Allah ya sanar ba. Shi yasa dukkan addinai suke cewa an fara halittar ɗan adam daga yunƙu. Dukkan addinai, hatta na mushrikai. In kuka je kuka duba ko Wikipedia ɗin nan, ka duba ka gani addinin 'yan China, addinin 'yan Japan, addinin 'yan Maya, addinin kai dukkan wani addinai ga sunan iyakarsu suna da wannan a cikin abin da suke da shi, shine cewa halittar ɗan adam asali ta fara ne daga ƙasa. Shi yasa dukkan addinai suke da wannan, kamar Allah ya kimsa wannan sanin ne. Saboda haka abin da Darwinists suke faɗa na evolution, na cewa ba halitta akai ba, mutane kawai sun canza ne daga ƙwaya ta cell, suka rinka zamantowa daban, suna samun complexity, har suka zamanto dabbobi a cikin ruwa, har suka zamanto suna tafiya a bayan ƙasa, har suka zamanto tun suna tafiya a kwance, har suka soma ɗan miƙewa da doro, suka zamanto kamar wato chimpanzee, har daga baya kuma suka zamanto mutane. Wannan duk ƙarerake ne. Allah ta'ala ya yi raddin wannan. yace ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidal mudillina abuda. Ban shaidar da su halittar sama da ƙasa ba wanda ya ga halittar sama da ƙasa. Allah bai shaidar da kowa ba. Wala khalqa anfusihim, ban shaidar da su halittar kawukansu ba.
wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda, ni ba mai daukar masu batar da mutane bane a matsayin mataimaka. Su waye masu batar da mutane? Allah ya nemi mana ishara cewa za a yi su Darwinist da evolutionist wanda za su zo su rinka batar da mutane, to Allah ba zai dauke su a matsayin mataimaka ga abin da yake shine gaskiyar addinin sa ba. Naka kar a saurare su. Ba a sauraron abin da suka yi sai idan ya dace da abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To kuma abin mamaki yanzu kusan dirasa da dama abin da suke nunawa kenan. In ka duba akwai a jami'o'i da dama, musamman jami'ar Cornell da jami'ar Glasgow, wanda su suka yi fice da samun professors na molecular biology da kuma na organic chemistry da waɗansu ma na inorganic chemistry, suke bincike su ce asalin rayuwa daga yunƙu take, asalin rayuwa daga taɓo take. Akwai wannan littafin, ban sani ba ko waɗansu masu ƙoƙari za su je su sayi article ɗin. Article ne guda ɗaya amma sai ka kashe $40 za ka gan shi. Shaped from clay. Shaped from clay, majallar Nature, majalla ce ta ilimi. Wato daga yunƙu aka sawwara shi. An sawwara shi daga yunƙu. To abin da suke ƙoƙari su tabbatar kenan kan cewa asalin halitta daga yunƙu take. Clay da kuma littafin wani Professor Alexander Graham Klainsworth, wanda ya sanya masa suna Clay Materials and the Origin of Life. Yunƙu da asalin halitta. Clay Materials and the Origin of Life. Shi littafi ne ma ana nan ana sayar da shi a Amazon, ban gan shi ba amma na ga wato hulasar abin da ke cikin littafin. To tare da cewar duk abin da za su faɗa idan ba ya dace da abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ba za a karɓe shi ba, saboda abin da Allah ya ce bai shaidar da su halittar sama da ƙasa ba wala halittar kawukansu, kuma Allah ba zai ɗauki masu ɓatar da mutane a matsayin masu taimaka masa ba. To a cikin wannan akwai aya, a cikin wannan halittar ɗan adam daga yunƙu akwai aya, daga ƙasa. Kuma muna ganin ayar ga ta nan irin yadda sifar ƙasa take haka sifar ɗan adam yake. Wata ƙasar fara, wata ƙasar baƙa, wata ƙasar ja, wata ɗabi'ar ƙasar kyakkyawa da daɗa, wata ɗabi'ar ƙasar faƙo ba ta da wani amfani, wata ɗabi'ar ƙasar mai kaushi, wata ɗabi'ar ƙasar mai sauƙi, duk daga asalin yadda ƙasa take haka halittar mu take. Wannan a cikin wannan akwai aya. Sannan kuma Allah yana halittar mu sai gashi mun zamanto mutane, muna warwatsuwa a bayan ƙasa, wato yana nuni ga saurin yawan mu. Cikin lokaci kankani muka cika ƙasa. Ka duba ka gani muka zamanto mutane daban-daban duk mun yaɗu. Masu noma na yi, masu kasuwanci na yi, masu zaman gida na yi, masu su na yi, masu tafiya a sama na yi, kowa duk an yaɗu. Haka wannan shine haƙiƙaninmu. Allah maɗaukakin sarki ya tsara ya rabu da mu muke ta yi duk a cikin ni'imominsa. Kuma ka duba ka gani yanda halittar mu ɗin take, kowa da irin tasa halittar daban-daban. To a cikin wannan akwai aya da take nuna kaɗaituwar Allah da kamalar ƙuduransa. Sannan Allah ta'ala ya ce, wannan ita ce aya ta farko, wa min ayatihi khalqus samawati wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin ayoyinsa ya halatta wato ya halicci daga jinsinku, daga kawukanku ya halicci wato azwajan mataye waɗanda za a gwama ku tare da su daga cikin jinsinku. Wannan min anfusikum, malaman tafsiri suna da tafsiri biyu. Tafsirin farko suna fassara shi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan ishara ne ga halittar Hawwa, uwar mu Hawwa, daga jikin Annabi Adam, daga haƙarƙarinsa wanda yake na ƙarshe aka halicci Hawwa daga haƙarƙarinsa. Saboda haka wannan kamar cewa ya halatta muku daga jikinku, ai ma'ana daga jikin mahaifinku ya halatta muku jinsin waɗanda za su zamanto su ne matayenku. Wannan ita ce fassara ta ɗaya bisa wannan hadisin. Fassara ta biyu kuma ita ce fassarar da muka ambata, wadda ita ce mafi ƙarfi. Allah ya halatta muku daga jinsinku, ba daga wani jinsin ba, mata.
na aure mata wanda za ku zauna tare da su. Litaskunu ilaiha, don ku nutsu zuwa gare su. Litaskunu bai ce alaiha ba, don ku nutsu a kansu, sai ce litaskunu ilaiha, ku nutsu zuwa gare su, ma'ana don ku karkata zuwa gare su. Dan adam haka Allah ya yi shi mai karkata ya zuwa ga mace. Saboda haka duk wanda ka ga namiji ya karkata ya zuwa ga namiji, ko mace ta karkata ya zuwa ga mace, to wannan inhiraf ne, shazi ne, ratsewa ne daga asalin halitta, ba ɗabi'ar ɗan adam ba ne. Kuma abin da suka kasa tabbatarwa kenan a cikin iliminsu na science. Dan yanzu abin da suke so su nuna da movement ɗin LGBT shine a ce akwai daga mutane wanda yake su asalin halittar su haka Allah ya yi su. Duk wanda yake a haka shazi ne, shaiɗan ne ya mayar da shi haka. Karkata ce ta sanya shi yake karkatuwa ya nemi nutsuwa a cikin wato nau'in kansa. Ba za ka samu nutsuwa a kan ainihin kamar ka ba, saboda Allah bai yi ka a haka ba. Ya yi ɗan adam yana da irin namiji, yana da irin sifofi nasa, yana da sifar jimuri, yana da sifar kaushi, yana da sifar tsayawa da jarinta da rashin tsoro da kuma auna abu komai ya tsaya yayi da hankali. Ita kuma mace Allah ya yi ta mai sauki, mai taushin hali. Wannan kaushin ɗabi'ar tasa, taushin halin nan nasa, sai ya zamanto masa ruwan sanyi, sai ya zamanto ya mayar da shi duk wannan taushin halin nasa, sai ka gan shi watakila har doki zai yi a cikin gida duk da wannan kaushin halin nasa. Ko kamar waƙar mai yakin Tabuka da yake cewa Sayyidina Ali wai gashin jikinsa ya tashi, an kasa ɗaura masa silke, saboda haka sai da wata tsohuwa ta zo ta ce ka biya ni kuɗin daddawata, sai wannan sai ya sanya shi kuma sai jikinsa ya yi la'asar, shikenan sai aka ɗaura masa abin nan, aka ɗaura masa tamantakar yaƙi. To wato shi ɗan adam namiji kamalarsa a cikin wannan taushin da sauƙin halin da raunin na mace. Wannan raunin nata a ciki take samun ƙarfinta, da raunin da koke-koken da za ta yi, da daɗin bakin da za ta yi, da sauƙi da za ta yi, a nan sai ta samu da abin da take so. To kuma yana buƙatar wannan don samun kamala, da kuma tausayi wanda shi ake buƙata domin a samu jinsi. Wato Allah ya tsara cewar a cikin wannan yace akwai ayoyi, wannan yana daga cikin ayoyi, tunda a ƙarshen ayar kamar yadda Allah ta'ala yace akwai ayoyi a ciki. A cikin haɗuwar namiji da mace akwai ayoyi masu yawa, saboda ta hanyar farko dai haɗuwar namiji da mace shine zai haifar da zuriya. Namiji da namiji ba za su iya samun zuriya ba, mace da mace ba za su iya samun zuriya ba. Bal me suke yi? Sai su je gidan marayu, sai su ce a ba su ɗa, su ɗauke shi zamanto ɗansu. To shine aka samu waɗansu ƙungiyoyi a ƙasar Spain suka ce menene dalilin da zai sa ai wannan? Shi wannan yaron da aka ɗauke shi aka kai shi gida wanda yake da uwar da uban dukkan su gene gare su, menene laifinsa da za a sa shi taso a cikin irin wannan ɗabi'a? Ba a sa shi a gaban mace wanda yake za ta zamanto uwa kamar yadda ta zamanto kamar sauran mutane, zai ji wannan hananar da tausayin da sauƙin hali ɗin wanda yake mace ce kawai za ta iya bayar da wannan, saboda yana cikin asalin ɗabi'arta. Ko kuma ya tashi a gida wanda da mijin da matar dukkaninsu mata ne, bai samu wannan tsayuwar ba da yin umarnin da ɗaukan shugabancin da ake bukata a cikin gida, wanda a cikin asalin ɗabi'ar mace ba ta da wannan, amma namiji yana da shi. Me ya zunubinsa da za a sa shi ya taso a cikin irin wannan gidan? Saboda haka ake challenging ba da wannan damar ga cewa waɗanda suka yi aure namiji da miji bai kamata a ce suna da haƙƙin su je su ɗauki ɗa su raine shi ba, saboda za a haramta masa irin wannan balance ɗin da aka samu a cikin tarihin bani adam gabaki ɗaya, kan cewar suna zaune ne a matsayin wato namiji da mace, da su ne suke samun attanasu, da su ne ake kafa gida. Sannan daga cikin ayoyin samun nutsuwa, namiji ya fita ya je ya yi fafutuka ya sha wahala, idan ya dawo gida ba abin da yake so irin sauƙi, irin tarairaya, irin a kwantar masa da hankali, a mantar da shi wannan wahalar da fafutukar da ya yi, da tayan masa da blood pressure da aka yi.
a mantar da shi duk wannan, a hidimta masa. Saboda haka shi ya yi hidima a waje, ita kuma ta shagalta da hidima a gida, sun zamanto sun yi takamu, sun kammala juna. Kamar yanda ba za ka ce wanne ne ya fi ba tsakanin namiji da mace, kaga ai ba za ka ce wanne ne ya fi ba tsakanin dare da rana, to haka ba za ka ce wanne ne ya fi ba tsakanin namiji da mace, saboda kowa da wazifarsa kuma kowa da falalarsa. Shi yasa Allah ya ce wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal-unsa inna sa'yakum lashatta. Dare Allah ya rantse da dare idan ya rufe, da kuma wuni yayin da ya bude, da kuma abin da ya halicci namiji da mace, don nuna yace inna sa'yakum lashatta, ayyukan ku sabani suke. Dare aikinsa daban, rana aikinta daban, namiji aikinsa daban, mace aikinta daban. Saboda ka ce zaka daidaita su ko ka ce wannan yafi wannan, Allah ya riga ya bayyana wannan, yace inna sa'yakum lashatta, daban kuke. A cikin wannan bambancin naku anan kamalar ku take. To kuma daga cikin wannan ayar sai mu samu kaɗaituwar Allah, cewa Allah shine kaɗai wanda yake shi kaɗai, amma kowane abu Allah ya masa zauci, ya masa mahaɗi. Allah ya masa mahaɗi. In lantarki ne akwai positive akwai negative. Kana ganin batir, kana haɗa ja da shuɗiya sai wuta ta tashi. Ko ba haka ba? Idan ka ce za ka haɗa positive da positive, yaya zai yi? Shi ne sai ga yayi tawarwatsi, ba abin da zai amfana, sai ka hada opposite din, sai ka hada kishiyar juna. Shi yasa Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, daga kowane abu mun halicci dangi biyu. Allah shine kadai ba shi da tamata. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yace badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Shi ne wanda ya kage halittar sama da ƙasa, ta zai samu ɗa bayan ba shi da sahiba, ba shi da zauja, babu tamatan Allah. Shi kadai ne, ba zai yiwu a ce akwai wani wanda zai zamanto shi ne tamatansa ba. In akwai wani wanda yake zai zamanto shi ne zauji ga Allah, zai zamanto ba Allah ba, zai zamanto mabukaci. Shi ko Allah ma'anar Allah mawadaci bi zatihi, wanda baya bukatar komai, baya bukatar kowa. In akwai mace sai ya zamanto mabukaci ga mace. To shine kadai jalla wa ala, kamar yadda yace qul huwallahu ahad, shine kadai al-ahad. Amma komai ka gani sai ka samun masa aboki. To haka, dan haka Allah ya sanya ayoyi a cikin wannan. To kuma Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya soyayya da jin kai a tsakankanin soyayya ta ɗabi'a. Zaka ga mutum babu wata alaka ta jini, babu wata alaka tsakanin mutum da mace. In aka yi aure sai ka ga sun zo sun samu soyayya da alaƙa kamar irin soyayyar da ake samu ta dangantakar nasaba, kamar irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da uba, da uwa da ɗa, da ɗan uwa da ƴar uwa. Haka su kuma za su zo su sake samun wata soyayyar a bisa asasin wannan gwama su ɗin da aka yi ta dangantakar juna. Kaga suna jin ƙan, kuma ya sanya jin ƙai a cikinsu, ya sanya su suna jin ƙan juna. Ka ga mace mijinta ya rakwakwafe, ga tsufa ga rashin lafiya, ka ji mutane suna ce mata ke ki hutar da kanki mana, ki kyale shi, ya riga ya rakwakwafe, kuma kike nema. Shine har zaka ji Larabawa suna wannan maganar cewa babu yadda za a yi akuluhu wa huwa laham wa armihi wa huwa azam. Na ci shi lokacin yana tsokan nama, yanzu kuma ne jifa da shi bayan ya zama kashi. To haka yar halak kenan. To shi daga wannan rahamar ne aka samu. Shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi matan Quraysh cewa masu tausayi ga ɗa, masu kuma haƙuri akan rashin wato wadatar wato mijinsu, ya yabe su da wannan halin. To duk yana daga cikin jinsin rahamar. Shi ma kuma mijin haka yake. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kada mumini ya tsani mumina. In ya ƙi wani hali nata zai so wani halin. To wannan shine miftahin rahama wadda Allah ya sanya, kuma abin da ake so kenan a samu a cikin gida. Wannan shine ya kamata mu fahimtar da yara yayin da za su yi aure, cewa shi alaƙar dangantakar ita ce mawaddatan almawaddatu war rahma, soyayya da jin kai.
akwai soyayyar wadda za ta zamanto tunda ma'anar almawadda shine san abu da kuma burin wannan abin ya kasance. Ka so san mace, ka so ta, to akwai lokacin da zai zamanto san ya riga ya zamanto jiki, to kuma rahama tana nan, sai jin kai ya zamanto shine ya rike igiyar auren. Kuma shi yasa aka ce din karka ki ta, karka tsane ta, in ka ki wani halin zaka so wani. Daga ciki shine ka tuna baya, ka tuna lokacin da take cikin samartakarta da cikarta, da yanda in ka ganta hankalinka yake tashi, ka rufe idanka kan cewa in ba ita ba sai rijiya, yanzu kuma ta canza. To ka tuna da, husnul ahadi min al-iman, tuna da yana daga cikin imani, kar ka manta da yadda take. To wannan sai ya zamanto ya rike wannan dankon na alaka. To Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane li qaumin yatafakkaru, ga mutane da suke wato zurfin da suke yin tunani. Kun ga wannan a cikin wannan akwai zaburar da mu da kwadaitar da mu akan mu tunani, wato ma'ana mu motsa zuciyar mu ga ayar da ke cikin yadda Allah madaukakin sarki ya hada wato alakar auratayya a cikin jinsin bani Adam. Babu wata al'umma face ka same su suna yin tanasuli ta wannan hanyar, kuma ya sanya alaƙar ta yadda ake samun ‘ya'ya, ake samun hayayyafa. Wannan alaƙa ce wadda yake mai soyayya da jin kai, ba alaƙar da yake wadda cikin waɗansu dabbobi ba. Kai in ka ga waɗansu dabbobin miji da mace da namiji da mace suna yin barbara tsakaninsu, sai hankalin sai ka jikinka ta tashi, kamar kwaɗi wanda za su zo kamar azaba suke ciki, ya ce awa 24 suna makalkale da juna cikin azaba. Wai haka ake yin yadda za a yi barbara. Kowane irin dabba da yadda Allah ya tsara musu, to mu ga yadda Allah ya tsara mana. A cikin alakar aka sanya wato abin da zai gina gida, abin da zai baka raha, abin da zai baka hutu, abin da zai baka nishadi, abin da zai baka kamala, abin da zai sanya ka gina al'umma a cikinsa, wanda duk wannan babu a cikin sauran halittu sai a halittar mu. To waɗannan da yawa daga cikinsu wanda idan mutum ya yi zurfin tunani zai fitar da ayoyi wanda duk suna nuna Allah maɗaukakin sarki mai cikakkiyar wato hikima ce, mai cikakken sani ne. Dan ba wanda zai yi wannan sai wanda yake da sani na ɗabi'ar mu da halin mu, kamar yadda yace inna sa'yakum lashatta, daban kuke. To haka a cikin wannan bambancin namu ya haɗa mu haɗi wanda yake zai zamanto ba mu koma mun nisanci juna ba. Yanzu kaga kamar maganaɗiso, idan ka kawo North Pole da North Pole sai su yi haka, ba za su haɗu ba. Amma in ka kawo North Pole da South Pole sai su haɗe. Yayin da kuka zamanto kuna da saɓani, to sai ku haɗe da juna. Shi yasa ɗaya daga cikin littattafai na masu hikima wanda suka yi cikin Turawa, a littafin Men are from Mars and Women are from Venus. Namiji daga Mirrikh yake, mace kuma daga Zuhra take, wato ɗabi'ar daban ne. A cikin bambancin wannan ɗabi'ar a ciki haka ake samun takamuli. Kuma dole ka san wannan, ka fahimci bambancinka da mace, mace ma ta fahimci bambancinta da kai. Yayin da mace ta zo tana ta yi maka surutun an yi mata kaza, an yi mata kaza, ita ba neman solution take ba. Ai ga yadda ya kamata ki, ga yadda ya kamata. Ana gaya maka magana kai kana wani tunani. Ita abin da take so a lokacin nan ka saurare ta, Allah sarki, wayo, haka ne. Abin da take so kenan, saboda halinta daban ne. Ka duba ka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya dawo daga sallama bankwana da mutanen Baqiya, Aisha tana gabansa. Sai ta ce wayyo ciwon kaina, sai ce ni ne zan ce ina ciwon kai, ke me zaki damu? Idan ma kina ciwon kai, in ma ajali ne, ni ne zan yi miki wanka, na yi miki sutura, na yi miki sallah, na sa ki a kabarinki. Sai ta ce kuma ka dawo kai angwanci da ɗaya daga cikin matanka. To kaga, ku duba ku ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'alajar wannan mawqifin. Kaga kai namiji kana ganin wannan sai ka ce haba,
wa yake wannan magana? Ana maganar mutuwa za ki kawo wannan magana kishi kace za ka yi, to wannan ba shine maganin abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abin da zai dada ranta ya mantar da ita da wannan. Yace kin ga, je ki kira min mahaifinki da dan uwanki, rubuta musu littafi wanda mutum biyu daga cikin musulmi ba za su saba ba. Sai mata bishara da ishara akan cewa sayyidina Abubakar shine khalifa bayan ta, dan ya kwantar mata da hankali. To idan mace ta faɗi wani abu irin na damuwarta, ita ba so take ka saita tunaninta ba, aka je kai ta saitin tunani can da ba, ta abin da take so kai ka kwantar da hankalinka. Lallami shi ne lallami, dole mutum ya koyi wannan. Samari ku koya, samari ku koyi wannan, saboda yawanci sai ka ga daga an yi aure an so samun mashakil saboda an kasa fahimtar juna. Ku tuna da inna sa'ayakum la shatta, daban kuke kuma zai ce ku karanta wannan littafin. Yana daga cikin hikma, wal hikmatu dalatul mu'min, hikima tsuntuwar mumini ce. Ku karanta littafin wannan, men are from Mars, women are from Venus. Ku ga yadda bambancin yadda namiji yake fuskantar abubuwa da yadda mace take fuskantar abubuwa, kuma gane wannan yana da muhimmanci. Kuma in kuna karantawa ku tsaya ku duba, ku yi muƙarana da mawaƙif ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matansa, da kuma yadda ya rinka yin alƙalanci da sulhu tsakanin sahabbai a cikin irin waɗannan mashakil ɗin. To sannan Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, yana daga cikin ayoyin Allah halittar sammai da ƙasa. Wato halittar sammai da ƙasa aya ce babba daga cikin ayoyin Allah, yanda kullun a fara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dama to ya sannan na uku Allah ya ce daga cikin ayoyinsa halittar sammai da ƙasa. Yadda Allah ya halicci sama da ƙasa akwai ayoyi, shi yasa ya zamanto cewar ilimin astronomy ya zamanto hanya ne da za ka samu wato imani da Allah, dan ilimi ne da zai bayyana maka ayoyin Allah. Haka zalika yanzu kullum a cikin gano wani halitta ake na Allah, kullum a cikin gano wani abu ake yi sabo na halittar Allah. Yanzu kai ka tsaya ka duba ka ga wato irin nisan da ke tsakanin da ke tsakanin wannan majar ɗin Milky Way, wanda suke cewa ana maganar shekarun da rana da haske yake tafiya biliyoyi, to ka tsaya kilomita 300,000 a sakan ɗaya shine haske yake yi. To ka mayar da shi ka yi sau 60 ya koma a minti ɗaya, ka sake yin sau 60 a awa ɗaya, kai 24 a kwana, kai 24 kai awa 24 kwana ɗaya, kai 365 a shekara ɗaya. To a shekara ɗaya ɗin nan tafiyar da haske, wani haske yake zuwa a cikin Milky Way zuwa mu, tafiya ce ta shekaru, wato dubunnan shekaru. To ka yi su sau wannan 300,000 wato 300,000 sau 60 sau 60 sau 24 sau 365, sannan kuma sau 300,000 sannan kuma sau 3,000. Tafiyar da ke tsakanin haske kafin ya zo daga ƙarshen Milky Way zuwa inda muke. Mutane an yi wannan bayanin, kun yi wannan bayanin, kun gano wannan, sannan ku yi inkarin Allah, sannan ku yi inkarin Allah. Ta yaya za a yi wannan abin ya zamanto ya yi kansa? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, shin an halicce su ne ba daga wani abu kawai su suka samu kansu, ko kuma su ne suka yi halittar? Babu ɗaya daga cikin wannan. To saboda haka a cikin halittar sama da ƙasa akwai ayoyi. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabawar harsunanku da laununanku. Harshe daban-daban, bayan asalin mu mutum ɗaya ne, amma kowa da irin harshensa, kowa da irin yarensa. Yau in ka ji wani yaren sai ka ɗauka kan cewa wannan ba magana ake yi, amma kuma suna fahimta. Kamar wani clip da ake ta yawo lokacin da tsohon shugaban Najeriya Obasanjo ya ce lallai a soke zaɓe da aka yi,
yake wannan maganar, ya rubuta takarda wasiƙa zuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shine wani mai dabara sai ya kawo wani yare wanda ni ban taɓa jin irin yaren ba. Ya ce kun ji wannan yaren, to haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai fahimci maganar Obasanjo. Ba ka taɓa fahimtar me ake cewa ba, ba za ka fahimta ba. To amma kuma yare ne da mutane suke magana da shi. To in banda Allah ba wanda zai wannan. Da kuma saɓanin launukan, launi daban-daban. Ga 'yan Mongolia masu ga Larabawa da irin launinsu, ga mutanen Caucasians, Slavs, irin 'yan Rasha, irin 'yan Eastern Europe da irin nasu launi, ga 'yan Indian daji, ga baƙaƙe, a baƙaƙen ma ga 'yan Afirka ta yamma ta gabas, ga 'yan Afirka ta yamma. Ko a nan Najeriya sai ka ga kana ganin ɗan Najeriya, in Bahaushe ne za ka gane, in Bayarabe ne za ka gane, ko babu tsagu, in Iyamuri ne za ka gane. Amma kuma waɗanda ba 'yan Najeriya ba su saba gani ba, ba su saba gane kamar su ba. Ko mutane ne waɗanda suka zamanto wato tagwaye, sai ka samu saɓani a cikin sifar halittarsu. To ba wanda zai iya wannan in ba Allah ba. Ba wanda zai iya wannan in ba Allah ba. Kaga dai ka duba ga yadda ake yin motoci. Dole wani lokaci sai an kai, sai dai a sake ɗaukan wata model daban da aka take ta da a sake maimaita ta. Amma shi ko Allah kullun halittar mutum sai ya bambanta. Kullun halittar mutum sai Allah ya bambanta. Babu wani mutum biyu da za ka ga sun yi kamata. To sai Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika la ayatin lil alamin. A cikin wannan akwai ayoyi ga masana, wato masu sani, wanda su ne ma'ana wanda su za su karanta halittar sama da ƙasa, su karanta ilimin harsuna. Kun san yanzu yana daga cikin fannonin ilimi harsuna, ilimin linguistics ba, yana daga cikin babban ilimi. To masu sani su ne za su samu ayoyi a cikin wannan. Wannan ita ce qira'ar Hafs an Asim, shine kadai ya karanta ta a haka. Sauran qurra'u gabaki daya sun karanta ta da inna fi dhalika la ayatin lil alamin. A cikin wannan akwai ayoyi ga talikai, wato ga dukkan halitta. Wato kowa inda ya tsaya yayi bincike zai ga aya a cikin wannan. To sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika la-ayatin liqawmin yasma'un. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
tafsiri ce. Tilawan ma tafsiri ce. Kai kanka ka san an yi Allah ya yi makansa kirari. Allah ya yi makansa kirari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'an al azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا وفرج به همومنا وارفع به ذكرنا واغفر به ذنوبنا ونور به قلوبنا ونور به قبورنا ونور به أسماعنا ونور به أبصارنا ونور به ألسنتنا واجعله نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. akwai ƴan uwanmu wanda suka rasu, akwai mahaifiyar ɗan uwanmu Muhammad Abba da ta rasu jiya da daddare, muna roƙon Allah ya gafarta mata. Akwai matar sarkin Gamawa, ita ma yau da safe ta rasu, kuma ƴar uwar dan uwanmu ne Professor Muhammad Babangida, yau ita ma ta rasu, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta. Akwai marasa lafiya waɗanda akwai sarkin hatsin sarkin Kano, shi ma a jiya ya rasu, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsu baki daya. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, dan uwan mu wanda ba a gan shi ba Allah ka dawo da shi. Akwai waɗanda suke fama da larura wanda muke roƙon Allah madaukakin sarki ya yaye musu, dukkan wanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu, wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu, wanda kuma suke fuskantar karayar jari Allah ka tayar da su, Allah ka azurta mu, ka yalwata mana. Samari masu neman aiki Allah ka buɗa musu ƙofofin falalarka, samari masu neman aure Allah ka ba su, zawarawa masu neman aure Allah ka ba su mazaje na kirki, Allah ka haɗa kowa da kyakkyawan rabo, Allah ka daidaita tsakanin ma'aurata wanda suke samun saɓani Allah ka daidaita su. Allah muna roƙonka ka ba mu rahma da rahmarka a cikin wannan wata, Allah ka sanya mu a cikin wanda kake karɓan ayyukansu, wanda kake yanta su a cikin dararen wannan wata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.